Communiqué conjoint du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger. Désiré de réaliser leur intégration entre les États de la sous-région, émus par les idéaux de fraternité, de solidarité, d'entraide, de paix et de développement. Leur Excellence, le général Aboubakar Sangoulé Labizana, le général Moussa Traoré et le lieutenant-colonel Seyni Kounté, respectivement chefs d'État de la Haute-Volta, actuelle Burkina Faso, du Mali et du Niger, créés avec 12 de leurs pairs le 28 mai 1975 à Lagos, la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Après 49 ans d'existence, les vaillants peuples du Burkina, du Mali et du Niger constatent avec beaucoup de regrets, d'amertume et une grande déception que leur organisation s'est éloignée des idéaux de ses pères fondateurs et du panafricanisme. En outre, la CEDEAO, sous l'influence de puissances étrangères, trahissant ses principes fondateurs, est devenue une menace pour ses États membres et ses populations dont elle est censée assurer le bonheur. En effet, l'organisation n'a pas porté assistance à nos États dans le cadre de notre lutte existentielle contre le terrorisme et l'insécurité. Pire, lorsque ces États ont décidé de prendre leur destin en main, elle a adopté une posture irrationnelle et inacceptable en imposant des sanctions illégales, illégitimes, inhumaines et irresponsables en violation de ses propres textes. Toutes choses qui ont davantage fragilisé les populations déjà meurtries par des années de violence imposées par des hordes terroristes, instrumentalisées et téléguidées. Face à cette situation qui perdure, leur Excellence, le capitaine Ibrahim Traoré, le colonel Assimi Goïta et le général de brigade Abdraman Tiani, respectivement chefs d'État du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger, prenant toutes leurs responsabilités devant l'histoire et répondant aux attentes, préoccupations et aspirations de leur population, décident en toute souveraineté du retrait sans délai du Burkina Faso, du Mali et du Niger de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, fait à Ouagadougou, à Bamako et à Niamey le 28 janvier 2024. ko waɗanda sun ka gudu sun ka gana gida na taron na ana ba su wuya wallahi karin nisa ɗaya suka ko kuma sun shiru su murku amma an kyale su yanzu duk irin ga ta'asara da Muhammadu Isu yana nan zama tare ga mutane lahiya lokacin ba to ko ni ne na gida ma irin wannan ba sai yi ba in babu imani kare mu da kare shi a zama bisa zalumai ya azam musulunci kan kahirci ya ba mu walwalar jikin walwalar jiki da kuzari da jajircewa da haɗin kai ganin dama mun ceto ga ƙasa tamu masha Allah. To yanzu dai 'yan Nijar kowa ya gane inda an kanuwa, kowa ya gane makiyan, kowa ya gane abinda kokowa da a gaba gare mu, kuma kowa ya gane munafukan. To munafukai dai na farko kullum muna faɗa muku otan ne ta biyo ta ƙarƙashin sai da yawo. To yanzu dan dukkan ga suna kokowa da faɗin sai da yawo, suna zanzaman sai da yawo. To shi ma ko 'yan ƙasar Nijar ne ko 'yan cikin Nijar ne ko kun san su ko ba san su kusan ko su wana to ga gidan rediyo kanan har da BBC yanzu duka ya kamata a kula da abin da suke faɗi. To duka dai 'yan gidan rediyo kuma ya kamata ku san ba ta contribution, ba duk magana kowa kuka saba saboda kuma kowa kuke yi dan ƙasar ku. Yanzu kowa ta zama to kowa ta ƙasa ce. Ni abin da nake son ma sakon da nake son in kai ga 'yan adawa na cikin gida ba hau ba su gane ba ne,
adawa ce suka yi, munafici ne kawai. To kun san maganin kuma munafiki abin da ya kamata yin munafiki, paske su ma turawan suna kwantu da wannan abu. Ba sai in ba su ce musu akwai mashiga ba, su turawan ba su zakwa, paske turawan ba su zakwa tu durawa laɓe ana suka ga mutane. To sai ku yi maganin waɗanda aka laɓe a gare su. Kun san su sarai, mun san su sarai, to me yasa aka kewaya musu? Tun da yanzu inda babu su ba, sai da yawo mata ya kaɗan ta wani magana. To kuma ya kamata wanga shi abin nan da an ka haɗin kai da an ka da IOS su kama muna mu ta ƙarƙashin sai da yawo, yadda sun ka kama muna can harin nan, tun da haɗin kai ne, duk ko mu guda ce, duk matsalan mu guda ce. Ya kamata hukumomin mu su gane su bi ta hanyar ta sai da yawo. Sai da yawo ba unyi ba, ai ya kamata a yi lissafin mi ta wace riba take kawo muna bayan ta haɗa mu. Yanzu in ba dan sai da yawo ba, kaga ba mu samu matsala da Najeriya. To ta wajen nan na ka gani, tunda sai da yawo ma ita da kanta ba gidan kanta, wurin gada gwamnatin Najeriya da annan shi na da abin ga da mu ba ta kanshi ta shi kai ba, a aiko shi na akai, kuma bai da kanshi sai ya zo haka bene. To kenan kun ga in ba dan wannan matsalar sai da yawon ba, wani makamin ne da suka samu su buge mu da shi. To ya kamata a yi kokari kuma a warware ta wajen nan, in an ka hita ba shi kenan ba. To sannan waɗanga mana haikai na cikin gida kuma ya kamata a bi su sau da ƙafa. duk inda an kashe guda ya hito wani bisa wani rezo ko BBC ko wani abu, to da wannan hujja ya kamata mu al'umma, ba ko kuma ba, mu al'umma mu gaisai da kwana mu ji labarin shi, mu kai mai. Barin yi muku wani bayani da an ka Burkina a wata shekara. Partin Blaise Compaoré na CDP nan ba an ka kore shi da rana ba, ai CDP daga baya zakuwa sun kai warkar gabu dangana yi. Me an kai musu? Kaza an kai musu. Lokacin da an ka samu lahiya har bisa yau babu magana wannan partin, sai dai an tada siyasa. To su shekara 23 sun kai suna cin banza, suna yin war tarayya ga yi. Ai duk wanda ci irin wannan abun da kyan ne sai ya bona ɗaya zai hidda shi bisa wannan abun. To ban san yalla jami'in nan ne da muka yi tare, Allah ya ruha musu asiri ba a ɗauko wannan tun harko da shasa Allah na ya kamata a yi musu. Da an bi su da kowane abin da yanzu kana ganin wannan kura ta lawa lak. To su kuma turawan hotanki suna ganin wurin waɗannan, duk wanda sun gane akwai munafikin da zai dawa a cuci ƙasa, to sai sun kama mai. To tunda ba zakwa director a gani, yanzu waɗangar sun gudu sun koma Najeriya, suna hawa annan suna dasa waɗanga abubuwan. Da wannan wanda ya dasa ta Muhammadu Isu, shi ya kamata a ce ya ji kumya, ya kamata a ce ya yi nazari. Balas shekara 23 ya yi yana bauta don Faransa, da ƙarshen ta mi an kai mishi jiha matattan musu an kai mai. Kun gawar kuma ya kakkara a dibiyo da yake yanzu ko cikin ƙasa shi bai iya zama. To kai Muhammadu Isu ka samu ka yi zalunci mutane, ka sojawa sun mulki mutane, sun kashe mutane. To ya kamata har yanzu ka bada dama kuma ka yi contribute, ka sa hannunka ganin dama ka kwato ƙasarka. Amma kuma kai ne annan kuma kana ta kulla kuma muna nan muna raga mai da shi da sauran mutanen shi. Ba hau ba su gane na ba, kowa yanzu ya gane. Babu wani abu da za a yi yanzu a ce wai a'a jahilci ne ko ba su sani na ba, ko wallahi munafici na da son zuciya da rashin sanin kishin ƙasa kawai shi ne. Yanzu su ba ƙasar ma suka dibi ba kuma al'umman ƙasar suka dibi ba, kawai abu irin su sun ruhe, su dukiya kawai suka so. To kaga in ba maganin su an ka ɗauki matakai ba, kuma wannan ba ma ko gwamnati ba ta tashi ba, mu ne al'umma ya kamata mu su sha salon. Duk wanda an kashi ya hito ya wani ba a ba da dama a taya iske shi gidan shaye mai ina kwana. Yanzu kuna ganin komai ya zo daidai da yarda Allah, tunda in sun ka ga su al'umman nan suna son kasar su, al'umman nan haɗin kansu guda, duk wanda ya ce ya hito da bar a maido shi ciki, wallahi kana ganin su ma sun sha kansu lahiya. Ta wajen nan ɗaya za su sha mana lahiya. Amma an ba haka nan ba, a dalilin waɗannan 'yan ƙawararin mutanen da annan suna hadda kai, su suna aza ai maza a mika musu saboda su ma su mika abun ga turawan. Ba wani ilmi gare su na inda za su mahita ba su da mahita, sai su mika ɗauki abin su mika mu turawa, su komo su zama suna sata. To ya kamata wannan ne abu ya kamata a yi magani shi. Matsalar Niger, ciwon Nigerin kenan. Waɗanda aka diban su jagoran su ne a ba su san inda ba su san ciwon kansu ba su san ciwon ƙasar ba, kuma su ke son su kai ƙasar su baro. Su dai nasu rejim ya wuce,
abin da ya sarwa can wanda sun gada ma ga su gada ka gani abin da tsarin yake. To ya kamata al'umma su kuma mu tashi da kanmu mu maganin wannan matsalar. Dihawar gane ta kenan. Tunda duk abin da ya samu Nijar akwai misalin shi wani wuri, sai dai in ba hanya ba kakin ya kawo Nijar an samu misalin shi wani wuri ko cikin kasashen ga uku ma. Kun ga wanda an kai ga Libi ne, kun ga wanda an kai mata da yan kasar ne an ka haɗe an ka kai ga Libi an ka sa ta cikin wannan yanayi yanzu. To haka nan na aka so. To kenan ƙwararren yan kasar da ba su san abin da suke su ya kamata mu magani tunda suna tare gare mu. Paske inda sun ko waɗanda sun ka gudu sun ka gana gida na taron na ana ba su wuya wallahi karin nisa ɗaya suka ko kuma sun shiru su murku. Amma ana kyale su yanzu duk irin ga ta'asara da Muhammadu Isu yana nan zama tare ga mutane lahiya lokacin ba. To ko ni ne ba na gida ma irin wannan ba sai in yi ba in babu imani. Allah ya kare. Haka ne mana tunda nan da aka zo an kai musu shasu Allah mun hudan gada nake ga musu na Burkina. Wasu hagumuka aka iska cikin dakunan su har da kanun mutane da menene duka tsahi matsawa ne na gaskiya. To kai irin hudannan ina na kan gana amma su tausaya muku wallahi ba su tausaya, sai dai sun ga bone ɗaya ga su da bone ɗaya na gai. To Allah ya ƙara azamu suka gare su, Allah ya kare mu, Allah ubangiji ya taimake mu ya taimake jama'a musulmi duk gaba ɗaya. Ina muku fatan alheri. Kuma masu gidan rediyo ya kamata ku zan taimaka ta ganin dama ba da audio masu muhimmanci ba na farfagandar su ba. Kuma suna ba da kuɗi ne ya kamata kuma ku san kishin ƙasa ku bar sawo nasu, saboda ganin haka ne su ma turawan ga ce akwai irin namu. Yawa su kuma ma'aikanta hukuma ta yi kokari wajen da ta sa gaban nan rusin nan da mayan kasashen nan iranin nan masu bashe shi inda hali su ba da kasuwar su yi magana kasuwar shi ko su alluhe paske suna ganin kullun nasu ne, shi yasa suka san dama suna ta bullace-bullacen nan. To ya kamata a yi sinyan kwantar shi gaba ɗaya a biɗi wata ƙasa mai ƙari kamar rusi haka a bashi kwantar ta kowa ya huta. Masha Allah, Allah ya ba mu sa'adar, Allah ya taimaka mana, Allah ya azamu.